zahanin da yin sanin mara mana ba malla ne ba za yi no kamalla ne mai fa'a musu ba fa'i ban kuma ni bi ha yin sanin da annabi ba fa maji balla la zo ya ba so buto ya lima da hi a wato musabiyin le insalim annabi Muhammad wato karton yan man na sabshan sanin da annabi Muhammad shawi Ibrahim wace wa mini mun kam jama'a da wa mun kam za haja wato ne kam musulmi da annabi Muhammad mun shawi Ibrahim wannan katara zacan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacancan kamsaran da annabi Muhammad katala alaihi wasallam ya nafashi riya usafil amini wa inna man kadama man yira ma za ha gaba da ya da fiyar islam sha ma za ha in fiyar mai tamdila annabi Muhammad zo in ji in sabbin sha mai salin da su karfa annabi Muhammad wa inna adimatu kufin lalazo wato da kafi annabi Muhammad na kafi sham na laka in ga shi irin ma in yira nan ma kar kafi fa hawa ahmad yusehu wato da salin da su ma mun ya ahmadu mun ya yusehu mun ya songa ay bo song song ba ruka mun salin da su ma mun songa to ke sa chobiti isi ka sa ga hanga da lo shara wato in twasi ka ba na cimmi ka ku saboda katan su so to ni wannan nan ka zo sahabiyan ma tiyan pola lo shan din sa tuni ta ko kanate in faji lo shan ina na ta tamna oyan don ta katar katizan to da tilgar lawali za ta makalbiya kasallautu li hubbihi wai da nan goma zo ta ma wato kan so kan yabdan bargani yurlum kasallautu a cika kan tamda ka bargan nan hankal li hubbihi mun annabi Muhammad yurlum in yiwo ma harka ta cika kan tamda yall kamza adam biyan biya gufu ni na mun annabi Muhammad wa ja'im jami'a ahibai wai sallautu ja'i jami'a ahibai bi ma'ana wai kasallautu jami'a ahibai li hubbihi wai in tamda in yurba za ha yara gaba da ya kan yan mun annabi Muhammad yurzu yurlum so wa za duna katmihi amma ma la la yurlum ma wa tam da bi dilibi cha kan tamda wa tam Sheikh Ahmad Tijani yala domin mun Sheikh Ahmad Tijani wa yurlum ni annabi Muhammad yurlum yin sambara ahmaru nu Muhammad ne ban yin sambara don zo na ma no yurba za ha gaba da ya annabi Muhammad yurlum ne ce ku tamda wa tam wa yurba za ha yurlum yala na ala watum juna katimihi na ala Sheikh Ahmad Tijani huwa katim sirr Muhammadiyya munin ya watum ban su arle na annabi Muhammad watum obin za no dashi ne do zo ayur annabi Muhammad atayan yanka yurlan ma tin ya Sheikh Ahmad Tijani yurlan zo ti yan ba ne ayur annabi Muhammad Sheikh Tijani yurlan kati yan zamba ti yan ba na ayuri watum na wurin annabi Muhammad yurlan kati yan zamba ti yan ba na ayuri watum annabi Muhammad ayan dole na umi bani yara share zo ban yin san yara da end of the day katale mare ban yara kon kawa mai ban ne ayur lamma dan kullo shi ta zaya zo ko yana da za ta maka bi kasalautu jami'a ahibai li hubbi sayyidina muhammad wa za duna katmi wai in yur lamma na annabi muhammad ma wa tam da cham kan tam da yurbu za ha gaba daya amma la yur lammo da bi kan tam da wa tam shauti jani mi ba yur lam bi mana shauti jani yur lam dan yana annabi muhammad yur lam dala kashe Ibrahim bon mu yalma kana an kanati yana algidu na nya fa ballan bo fa afyan lambo kana ya rafa ma shaka kalbiya wai ojin gbagman suhi wato ojin gbagan suhi kana yana malgidu mun mi nya fa afyan laba bala ha wai yimo yala ne yimo yala ne wai man su ma za jan mata gala annabi Muhammad sarabun bi mana la la yur lam shal din yala bi fun sa din wa fa ballan wa fa afyan wai na ban mati go kwam wato pa kwam balama alazan kwam bala wai yuham bala la da to ahal amini wato aitizan alazan mahanda annabi Muhammad yurlam an ban kadama da rafa abun ma yurlam ma za yuham bala al munazzahi mun annabi Muhammad huwa mun munazzahi bi mana al masum wato na natatamlan nugu so kace aibi bal kamza kana yara na tasallaitu al laila wa maila wa tandamin bi taha amini llahi bi munawwi wa tasallaitu li cha'an lan tamda wato an laila kacar wato laila su majnunu laila na rafir wazola wa maila wato ne nir kamza ha mu yanzan duniya bune no zan kule ayi man so ma da babar lai watan dami nir kamza ha mun yan yan jenti bun so kam mino tirfi la kan yur ban yura ayi man nin samsa da babar na mani bi to ha amini ayi bulbu kam mai tamdala da monan ma zanan yur lamna annabi Muhammad da sama wai da sama ne malgatus
but min an nabjia the sama the mal minguyan jin and yudab. But min an nabjia the sama the mbul or lanshi in jin wasani. But min an nabmahaman yulum the sama the chandwell power. The la kuya nehi be muninya in yura al munawahi munafao azikir. Waton ben tabagusu un koso yala tibu mpa munana tatamlan yala tibu. Atina u yala shia tibu yala. Man yurma was ashi mbala. Kami yurma ami biti na u yala tibu ba yala bi. Nuzo kashi u Ibrahim ya da ayi. Nun kuku sahana u yurla mbala bakampuni. Na laban tiri so yala. Na laban tiri na u yala katiri so yala mpara. Nabizi achika ndam ndaja wa khamari nandachama. Sardu watom din yala kambu na kankaran da madihi mun annab mahamman sarma addahara zaman zafuni watom don kuna ma ndam balbu kamza daja anyale dacha manyale bole nyale alumo bita nyale man din wasaha dahara zaman puni za gaba daya mjago puni nchira puni ndam sapuni hawanan puni za gaba daya sardu din yala kankaran da madihi mun annab mahamman sarma imma kankana bi kankaran da o karanda makala kara kama an karanda mama magba kana ne eh we kan karanda ka kana madihi mun annab mahamman salma wa zalika hisni we lalana kana annab mahamman so salma ngulun sambala danan tirma gulun se ban ka ban shadan tirma hirasi ban ka ban shadan protector ma wa wajeshi wa tamdalan lanya ntabbe aminin bara dalangun annab mahamman o salman ma aminin bara so janan bara ntabbe bara li nasrihi wa tamnun annab mahamman sawsam kafani na banka dama annab mahamman wa saman ibrahim iftiharan wa tamnun mebo kamar miyar nyao tankan bin shakkam za han balan duniyan lahira fi hayati wa tamn yabil puni wa bada ha na wa tamn yabil manyanga yam mal miyar nyao kiyama kamar annab kamal annab miyar nyao duniya da la ko yalma annab mahamman wa sama nan zo miyar nyao duniya ka sama nan zo miyar nyao lahira bi anna nabiyyi al-mustafa khairur rusulihi domin mun annab muhammad munin yatu mu zahawun garba bozo kan kuzo min yu duniya bozo kan kuzo min yu lahira sheikhu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa min annab muhammad bihada dan fashan bara kana yalu wa inni atika man ibrahim ubaydullah aslu kitabahu bozo ko biyan wa inni abdullah aslu kitabahu kayan wa inni ubaydullah bi mana umman man sabunun puno wa yara wa inni ubaydullah li anna muhammadar rasulullah huwa abdullah wa nahnu abidu muhammad dozo la razo ku sab ubaydu ubaydu bi ma'ana tasghirul abd wa tam abd ma daza abrin ya la ubayd dozo ku ya dablin ya man annab muhammad ya dabkan dozo ku sab wa inni ubaydullah to reaffirm that opala abdullahi onyala ubaydullah onyala wa tam dabla annab muhammad ya dabta tale wa inni ubaydullahi achika nyala watom dabli zabla atulu kitabahu nkaranda wunna na tatamlan watom walitafi waza ka fahrun wa ilalan wama ka nyadabli zabli wama nyonyo bombala ayu fahrin ka adlihi wa chu nyonyo bobla hapadan nan maza gaba daya abiti yana annab muhammad dabli nya achika nyomi womi baba tumbala domin aboraje ayishanun salatatu kana na tatamlan ko nan bola mu'min lala nyale to zo anyala nab dable ka nab nyana un dable zo aboraje ni nab no mafu mi tan no mafu duma na hun zamta nan ba to kana yara ne wa inni achika man ibrahim wa in kuntul akhir zamanihi dinin ko da ma na kasance a karshen zamani san har ki nyala wato mun kam na kar nyala wa zaman ba guya la arju bisharatul amini achika nan da kwarsi bisharati nun annab muhammad wato wan yarye to shel in zanzare le sahabihi kan yala usahabi nan ko yare wula kan wani annab muhammad ko o yara o yara mun kadama sayati zamanun ila akhir ha isharatu ila hadith sayati zamanun akhizun fihi bidinihi kaqabidu ala aljamari ya achika zaman kanna karyan wona kadama nirbi wato nirkam won ta falala zaman mu karyara mun kamti yang gubwa da dini fe yala kaqabidun ala jamari wato no ko tomti yang mallan mu bu un salmu re wato zan nan wadu talle na gaba lil amil fihi ajrun 50 ka annab muhammad ya la zaman won yiri ta biyar funi ne ka tum mun annab muhammad na poshare na lada biya sabaza ayiri ne biya sabala fehmu wa fi riwaya na hadisi shanga funi ba sablami sabina karuna kadawa biya sabala lada nan wato fiso poi kalu ya rasulullah
waton ka sahabanum ka abu annab muhammad minna aw minhum ay karnyala bi an saptami fiso poima to puni bi bapuni bal ka annab muhammad yali minkum bal minkum la annakum tajiduna fil khair a'wana way chala yitatapti yinombo wono ma yintumtum shale kabriyanti ya zayin la la tatapto pinu kabriyanti bana domin bozo ka annab muhammad tirwa to hujja tajiduna fil khair a'wana way al khair tun kan tun kam yintum pinu inyala songs ndami yanti qur'an wo yada ibyan makan jire in yi jihadi shariyin can wani biyan wasu ki shaftiyan anya alkhairu bal bukam yintum yin yala song sam da fune ruhum la yajiduna awanan wai bami bintan tuma alkhairu bal bukam baka song sam baban yama katuma yal mamale litafi ma bukan karshi na kami til imani har ta sabar nan yura imani ba pare yes to manya sheikh ibrahim ko bai tuma nan da nufi ne da la hadisi rezoti an karan lamun kana zan lalaba ita nan ma in zan to wa fi riwaya wa hadisi shalfuni da yana taati ayyamu lil amil fiha ajru 50 wa dafsa kanna wato mi dafsa wanya ga kanir kan muntum to muslimin sida la khairi kabiyan sabula raza ayin kai sabula fihnu kabiyana a fihnu ma ta fihnu be ba fihnu kabiya cira ye fihnu ina nutum sha za ayin la la fihnu kabiyan sabba karzani yinan bi bandiyanci ya za ayin sharbiyan tila ban fihnu yinan din ma fu yinan din ma imi ba su su ne about 50 in yan biyar wayan la tazalu ka hadisi lam biyar in yara ne la tazalu ta'ifatu min ummati wa atika da biyan fugi kacince wato man annab muhammad dalu umma da biyan fugi zahirina alal haqqi wato ban yihriyal man lupulu ma'ana ban yihriyal man le la yadurruhum man khalafahum waye nyama baba akane dinir kamza a hangon milga ba mun ba nan ban fini ya naka yama nan yar da ban diskure jir ba tam kamza annan ma manu da ru mo ya mala ni ba ka ba yar le a tuba wo anan ba wo a trait ba wo a farse ba wo a ta ba na yir wo ban yar yama le ma nu mata war ites ban yar le annan ma ma hadisi yar le no ko wulan yar le na ban yar le to ka sheikh ibrahim ko o yara wa inni wa in kuntu akhira zamanihi wai dinin karnyala watom mun annab muhammad zaman bahgula puno kaman barhama biya kaman on yel ni zaman shalkanna karnyala mun annab muhammad nyanga karnyala watom nyirkan mun tumtuni zaganga biyan sabola sahabanum tumatihnu tatapti wai walla arju bisharatil amini wai manum da lakwar sana annab muhammad ti bushara sha Allah imana